masarautarmu babban masarauta ce da ta bunkasa da ilimi da arziki. Babbar daula ce da al'umma suke alfahari da ita. Burin duk wani dan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta. Allah ya taimaki sarki. Ina so zan ga mahaifiyata. Da za ka ganta ba, tashi ka koma. Karni na 20 lokacin mulkin turawan mallaka a kasar Jadarwa. Babban tashin hankali a wancan lokaci shine biyan jangali da haraji. Kanar da dole ke gabatar da asirin ya gama turuwa. Shawara ɗin zan baka, kai kokari ka bar garin nan. Bayan kwana biyu idan ƙura ta lafa zan aiko ma iyalanka. A garin nan kenan. Bari gari ya waye. Juyan sarauta. Yawwa, kun gaishe ta. Dabi ina tsara shi sarauta sai kanta tun kana jabiranka nake share maka hanya don ka zama sarki ba wanda ya isa ya tsayar min da kai. Juyan sarauta lafiya juyan mallakar kamfanin Ahmad Productions tare da dogarai Quartz Women Films Limited. Sarauta. Saka kayan sarauta ba yana nufin mutum ya zama shi ma mai sarauta. Ya kamata ku zaunar da shi ku ringa koya masa yadda ake gaida sarakai. Ai wannan asirin yana da wuyar karyewa saboda da bakin aljani ba ta yi. Idan ta yi daga-daga na ƙurya kashe-kashe, neman sarauta ya tada zaune tsaye. Gidan sarauta ya shiga cikin duhu. An bi malamai an bi malumi, an bi matsafa an bi matsafa, an bi yan bori an bi yan bori, an bi dare an dare. Munafukai da magulmatan bayi suna ta kai komo tsakanin ƙarya da gaskiya. Sanya kuma ba a sarki biyu a gari guda. Yaya, da fatan an yi nasara. A yi ranke daɗe sai dai mu saurari kukan mutuwa. Mutan gida ya kashe mun da ya kashe mun Umaru. Kina zuwa barba! Idan ba ta da hankali! Wallahi ba ya mata hankali! Ku zance ni! Juyan sarauta. Sarauta. Ina fadar taki take a wajen sarki. Batu. Katamallahu ala qulubihim. Katamallahu ala qulubihim. Wa ala sam'ihim. Wa ala sam'ihim. Wa ala absirihim gishawa. Wa ala absirihim gishawa. Alladhina amanu. Dambo, makaranta ta fa. Wallahi ba kwana cike. Kwana ka kai mana. Gabi bi din shiga mai gaskiya. Har zuwa ka kai. Kai dai kai kau. Kai kau. Aisha warai wallahi.